Wow, a tashi. Ai dama kwastoma nake nema. Salamu alaikum. DBO ku zo gidana wani ya zo ya sata min kaji 100 ya gama fita da 99 ga ɗaya na kama shi da shi. Da Allah ku zo da wurwuri. Haba karka damu ba ai ka ban hakuri ba ai business ne. Allah DBO a ɗibo motoci biyu saboda gagarumin ɓarawo ne. Sauran sun gudu da bindigun yanzu sauran kaza ɗaya ta rage cikin guda 100. Ka hafe mini. Wala ba maganar yafiya. Ba maganar yafiya. Na abinci nake nema. Na abinci? Za ka yi bayani. Bari ma ta sake kaka ji ciwo ka. Hakuri da tita kirki. Bari in ajiye kazan nan bari in ajiye. La ilaha illallah gudu kai. To ina ga yanzu zuwa zan yi in je in biya polisa nan su zo su tsaya a kofar gidan nan. Da na kama barawo shikenan. In ka dau ɗaya sai ka saye guda 10. Su ma rinka cire musu commission su. Allah ya kiyaye.